kaga na ganta yau kai kana ga sunan mu Jalo da Lado ai mun yi kudi yanzu mu je kawai mu sa abu ka gane mu je kawai mu sa shi abu ka ji ne ame mu sa abu mu me mu sa ame abu wannan to zo ka sai a turokta zai shiga cikin buhu da girman wannan turoktan yanzu za ta shiga me za mu sa dan mahaukaciyan ina ne kai to me za a yi yanzu ina da mafita kaga igiya me wannan igiya mu je mu sa mu ja ta kawai mu ja kai ba ka da hankali ne liya igiya za mu sa karama ki mu je mu nemo dillali yazo ya siya da Allah kuma haka ka zo mu je da Allah kuma haka fa la ilaha illallah kudin mu ka ba mu kuɗin mu mun kama ka wallahi sai ka ba mu kuɗin kun san ko ni waye ina ruwan mu da kai waye ba mu kuɗin mu Allah wallahi sai ka ba mu kuɗin mu anan muka bar kuɗin mu muka tafi ba mu kuɗin mu Allah me wani kuɗi ku ma hukata anan muka bar kuɗin mu turoptan mu anan muka bar sa muka tafi mun ja turopta daman ni ma'aikacin farin kaya ne irin ku a'a to koyo tun da ba tsoro da mun faso taro tun da ba tsoro da mun faso taro yarinya dole ki duba mu dole mu duba ki yarinya dole mu duba ki come push key go stepping in the club with my swag za a yi kamar dama yana da karancin ma'aikata ni kadai ne fito da ranka ya dade na dauke ku aiki za a dauke mu aiki that's true baba na ni ne babba ai yawa yawa